ya kamata ya sauke su kuma mabiya su ma akwai nasu haƙoƙin waɗanda ya kamata a ce sun sauke? Kwarai da gaske. Shugaba yana da haƙoƙi akan mabiya, mabiya kuma suna da haƙoƙi akan shugaba. Daga cikin haƙoƙin shugaba akan mabiya shine su yi masa nasiha, amma ba tare da ɓatanci ko cin mutunci ba. Wato in yayi abin da yake ana tunanin ba daidai ba ne, to cikin dabara ko hikima a tura masa ko wasiƙa ko a faɗa waɗanda suke kusa da shi, a ce to ga halin da al'umma suke ciki, ga abin da muke da bukata. Abu na biyu daga cikin haƙoƙinsa su yi masa addu'a, su yi masa kyakkyawan fata, domin idan aka yi wa shugaba mummunar addu'a ya lalace, to musibar da za ta auka masa za ta dawo ga mabiya. Kamar misali ne mutum ya shiga mota za shi Ikko, sai ya ce wa jama'a da Allah zan yi addu'a, kowa ya ce amin. Wannan mota da muka shiga Allah ka sa ta kulin kubra da mu. Ai ba wanda zai ce to ka gani babu. To kwatankwacin yi wa shugaba mummunan addu'a kenan. Saboda mutumin da Allah ya ɗaura shi a kanka, abin da ya shafi ilimi, tattalin arziki, jin daɗi, noma da komai, yanzu shi ne Allah ya baiwa alhakin ya kula da shi. To sai ka ce Allah ya watsa shi, to gaba ɗaya kenan duk waɗannan abubuwa za su dawo su shafi mutum. Don haka daga cikin haƙƙinsa a yi masa addu'a. Daga cikin haƙƙinsa ba za a yi masa bore ko a yi tawaye ba. Misali za ka ga irin wannan tawaye da bore tsari ne na Yahudu, wanda suka kawo suka jirkita kwakwalen mutane. Amma a musulunci shugaba ko me ya zama, haƙƙinsa ne a lallaba shi, a bi shi a hankali, ba za a yi masa bore ba. Dan ya zo a cikin Muslim rahimahullah, wata rana akwai shugaba ya ja mutane sallar asuba, sai ya raka a hudu, sai suna biye sallar asuba, suna biye da shi, sai ce azidukum in ƙara, suka ce ai lam nazal ma'aka fi ziyada, in ka ƙara ma muna biye da kai, ba za mu ce da kai a'a ba. Saboda dai haƙƙi ne a matsayin shi na shugaba a bi shi, sannan kuma ba za a yi masa bore don kar matsala ta zama escalated, wato ta zama ta fantsama ba, kambama ba. Yawwa, to haƙƙinsa ne a bi shi, a yi masa biyayya. Sannan daga cikin haƙoƙin shugaba shine duk abin da ake da tunanin zai tallafa ma tafiyarsa, to dole ne a yi masa, domin in abin ya je dawo zai dawo ainihin ga mabiya. To kuma su ma mabiya suna da ainihin haƙƙi akan shugaba, shine a dunkule haƙƙinsu, wato ya riƙe ainihin amana, kada ya zalunce su, kada ya cuce su, kada ya kwashi dukiyarsu, sannan kuma ya kula da masu rauninsu. A dunkule kenan. Amma haƙoƙin shugaba akan mabiya ya fi haƙoƙin mabiya akan shugaba. Don masu iya magana suna cewa islahu fasadin ra'iyya khairun min islahi fasadin ra'i. Wannan wani mai hikima ne ke faɗa gabanin zuwa nasa nake cewa gyara ɓannar mabiya ta fi gyara ɓannar shugaba. Saboda su mabiya su ne suke da yawa sosai, shi ko shugaba shi kaɗai ne. Idan suka gyara, suka takura ɓannarsu, to za a samu sauƙi. Amma idan ɓannarsu ta fantsama, to kafin a zuwa iya makin ɗinta a takure ta, zai zama da wahala. Kwarai da gaske. To Dr. Abati kaji abubuwan da malam ya faɗa na abin da ya shafi haƙoƙi waɗanda suke na shi shugaba akan mabiyansa da kuma na mabiya akan shugabansu. A tsari na demokaradiyya akwai irin wannan tsari na haƙoƙi na wajabci akan shugaba wa talakawansa, su ma talakawansu masa? To a tsari irin na demokaradiyya, masana sun lasafta wato muhimman abubuwa wanda ya kamata ce shugaba yana da su guda 47. Guda 47 nan ya kamata a ce al'umma kafin ta zaɓi wanda zai zama shugaba, ko ta zaɓi wanda zai wakilce ta a majalisa, ko ta zaɓi wanda zai zama gwamna, ko ta zaɓi wanda zai zama chairman na ƙaramar hukuma ko na kansila, ya kamata su tsaya su bi tarihin wannan wanda suke so su zaɓe shi a matsayin shugaba, su fahimci cewar
muhimman abubuwan da ya kamata a ce shugaba yana da su, shin wannan wanda za a zaɓa ɗin shugaban ƙasa zuwa kan kansila yana da wasu daga ciki muhimmai, ba zai wahala a sami wanda yake guda 47 nan. To muhimmin abu kamar inda ita demokuraɗi yaranmu ne. Wato akwai qualities, ma'ana abubuwan da ya cancanta a ce shugaba yana da su na shugabanci wanda zai shugabanci mutane. To kuma ciki hadda a ce shugaba ya zamanto mai ilimi ne, mai haƙuri ne, ya san abin da ya dami al'ummarsa, kuma wanda yake mai tattali ne, mai kuma bin bahasin abubuwa ne, ya zamanto ba mai jin ziga ba ne, ya zamanto mai saurare ne, ya zamanto mai jin shawara ne, ya zamanto waɗanda suke kewaye da shi masana ne akan fannoni daban-daban na ilimi da zamantakewa al'umma. Ya zamanto mai amana ne, ya zamanto wato ya san siyasar duniya, ya san siyasar ƙasarsa, ya san siyasar jiharsa, ya san siyasar ƙaramar hukumarsa. Ya zamanto mai kyauta tana da muhimmanci a shugabanci. Kada ya zama kankamo. Kamar ɗaya daga cikin waɗanda suke takarar shugaban ƙasa yanzu yana cewa ai ya yi gwamna shekara 8 amma kankamo ne da shi, to ya kama kasa kare kansa. Kwarai da gaske. To kaga ana magana kankamo ga kuma ta hanci a rika sakin hannu. To kaga akwai kwarai da gaske. Ya faɗi kenan. Kwarai da gaske. To kuma shugaba ya zamanto me lissafi ne, me kirdado ne, kuma ya zamanto ina da tsari na iya wa'adin da zai yi na shugabancin al'umma. Alal taqdir a shekara 4 kamar yadda tsarin na demokuraɗiyya yake kamar a Najeriya ko a Amurka, ko kuma mu ce wata 48, ko kuma kwana 1460, ko awa 35,060, duk an ƙididdige su. To ya zamanto waɗannan abubuwan da zai yi, ya zamanto yana da abin da muke cewa serialized strategic planning based on calendar time frame, ma'ana ƙididdigaggun waɗannan kwanakin ya zamanto duk wata awa, duk wani kwanaki da wani sati da watanni ya kattaba abubuwan da ike daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zan yi kaza. Kamar a Amurka zaka ji sun ce a kwana 100 na farko da in na zama shugaba zan kaza, ma'ana tattalin arziki da ya dame mu akan kaza ga hanyar da zan bi in warware shi. Haka shugaba ya kamata a ce ya kasance. Haka kuma ya zamanto cewar duk wata 3 ko wata 6 ko duk shekara guda ya san manufofin jam'iyyarsa da irin tsare-tsare da jam'iyyarsa ta yi wa al'umma alkawari na za a gabatar a wannan shekarun guda 4. To ya zamanto kuma yana da kirdado cewar a kwana 1460 Najeriya za ta sai da mai ganga miliyan kaza. Ana tsammanin shekara ta farko mai zai kai kaza a duniya, ko zai kasa ko zai sama. A shekara ta biyu haka masana za su bashi wannan tafsilin inda yake za a fahimtar da shi cewar ga adadin kuɗin ma daga kuma irin budget ɗin komai, kamar yadda su wato kasashen da suka ci gaba suke yi, komai a ƙididdige yake. To idan aka ce shugaba yana da irin wayannan tsare-tsaren da kuma irin wato abubuwan da aka gindaya na cewar ya cancanta ya zama shugaba, to alhaƙiƙa za a samu ci gaba a shugabanci a ƙasa. Mu a nan Afirka ko kuma muƙaddara kama a Najeriya, masana irin su Professor Falcolia, wani masani ne da yake koyarwa a Jami'ar Oxford a Ingila, yake cewa abu 3 shi ya hana ƙasashen Afirka ci gaba. Yace na farko rashin shugabanci mai kyau. Shine rashin shugabanci mai kyau, ma'ana shugabanci na gari. Sannan yace na biyu abin da ya shafi rigingimu da tashin hankali iri daban-daban na kabilanci, bangaren addini, bangaren gashirin iri-iri. To sannan yace na 3 akwai abin da ake cewa landlocked, ma'ana ita Afirka gaba ɗayanta wato dunkulallen continent ne, ma'ana wata shiya ce ta duniya
wacce ruwa bai rarratsa ta ba, kamar yadda ya rarratsa Turai, ya rarratsa Asia, ya rarratsa Amurka da shauransu. Ina fata an fahimta. So idan ka ba ga cewar idan ka to tun daga Cape Town, ƙasar Afirka ta kudu kenan, ƙarshen tekun Afirka, har ka zo Tunisia ko ka zo wato Libya ko ka je Algiers, in ka to a haka ba inda ruwa ya ratsa. Ruwa ya ratsa ne ta gefe na tekun Atlantika. Mu dai da ba a rasa ba. Kogin Atlantika dai da ya ratsa. Shi ne kurin, amma bai shigo cikin yawa. To shi ne yake tabbatar da cewa wannan landlocked area din, ma'ana gurin da yake fako ne. Ba a samu ruwa ya rarratsa ba, to ya sa ana samun talauci a kasashen Afirka da kuma kasashe irin su Najeriya, musamman irin kasashen Najeriya. Daga nan haka ka je Niger, ka je Mali, Burkina Faso da shauransu, saboda kashi 90 cikin 100 na mu'amala ko tasrifi na tattalin arziki a ruwa ake yi. Ruwa shine da kaya sun fi arha. Idan misali ka siyo kaya ka shigo da shi daga Turai izo Lagos, sai ka tafi da su a mota zuwa Kano, zuwa Katsina, zuwa Sokoto, to wannan ƙarin kuɗi ne. To shi yasa sai ga cewar a mutanen mu sukan je magana tattalin arziki ko sai da sayarwa, a siyo abu daga can inda yake gindin ruwa ne. To ƙasashen da suke ita kanta Turai, kamar yadda masana suka faɗa, tana da wato wuraren da yake tsandauri ne, irin su Switzerland inda yake bankin duniya yake. To amma saboda sun ci gaba, sun yi tituna da abubuwan da suka shafi jirage na ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa da sufuri wanda yake haka. To idan aka ce ita ma ƙasashen mu irin na Afirka, Najeriya, aka samu irin wannan, to idan shugaba yana da irin wayannan lissafe-lissafen da irin wayannan wato nazari da masana suka yi a duniya suka rubuta, to alhaƙiƙa za a sami ci gaba a ƙasa, kuma al'umma za ta samu ci gaba. Su kuma haƙƙin masana, haƙƙin mabiya a kan shugaba guda ɗaya ne tak, inji masana. Tak, ba ƙari. Su zaɓe shi, yi musu abin da suke so. Kakka daɗa kakka riga. Dakta, kaji abin da muka taɓo ɗazu, abin da malam ya bayani akan abin da ya shafi social media musamman da kuma kafafen yaɗa labarai. Akwai ma wasu waɗanda ake ce musu sojojin baka. Za su shiga su yi maganar da suka ga dama, wanda kuma maganganun nan tayuwa ya taɓa mutuncin wani ko wasu. Shin a wannan demokaradiyyar an ce a riƙa yin haka ne, tunda haka ta zo da shi? To, a tsarika ko ƙa'idoji na demokuraɗiyya, kamar yadda muka faɗa a baya, suna nan jingim. Amma bisa ƙididdiga za mu ce za su kai guda 57. Kuma muhimmi na farko shi ne mutum ɗin, ɗan adam ɗin, shi ɗan ƙasar, wanda mulkin ko demokuraɗiyyar da ake yi don shi ake yi. Shi masana suka fara faɗa. Sannan suka faɗi shauran abubuwa da ya zaɓi, mu ɗauki zaɓe. Alattakadir yin zaben shi kansa, saboda shi ne masana suke cewa is an institutional technology of democracy. Shi zaɓe ma'ana shi ne injin demokuraɗiyya. Kamar mota ce, in ka cire injin ta zama fanko. To shi zaɓe yana da matuƙar muhimmanci, tunda shi ne na biyu a jerin wato muhimman abubuwa ita demokuraɗiyya. To, a demokuraɗiyya babu tsari na ka ci mutuncin wani, ko ka zagi wani, ko ka yi wani zargi wanda yake zargin baya da tushe. Duk waɗannan abubuwan kwata-kwata babu su a tsari irin na mulkin demokuraɗiyya. Wato, matsalolin da muka samu shine akwai masana a baya da suka yi kirdado, musamman a ƙasashen da suke kudu da duniya, ma'ana ƙasashen Asia, a lokacin da za a fara abin da ake cewa globalization policy, ma'ana tafiyar duniya bai ɗaya. Wanda wannan tafiyar duniya bai ɗaya shine tsarin da duniya take kai yanzu, a bisa sharuɗa guda 3. Democratization shine yin demokuraɗiyya a kowace ƙasa a duniya.
integration of global economy, ma'ana an tattare tattalin arzikin duniyar an dunkule shi wuri guda. Dala ita ce uwa, ita ce uba, ita take magana duk sako da loko na duniya. Ma'ana kowace ƙasa da duk abin da za ta yi ta mu'amala da ya shafi tattalin arziki yana cikin tsarin wannan dunkule tattalin arzikin duniyar da aka yi, ake tafi da mulkin duniya da shi. Duk abin da ka sani a tsari na demokuraɗiyya yar zamani an yi tafsilinsa, akwai iliminsa a kai. Kamar tattalin arzikin da misali muke faɗa yanzu, an san ma menene adadin jarin duniya. To amma karamakallahu wannan tsari na da su misali ma'aikiransu Yahudawa suka fito da shi bai da alaƙa kenan da kamar wani tsari ta bayan fage na abin da ya shafi mulkin mallaka, kamar shi ne ake so a ci gaba da shi? To wato muna muka karatu a jami'o'insa a turai mukan mun sha yin ƙalubale a kai kan cewar shi kansa tsarin demokuraɗiyya ɗin nan western package ne, ma'ana tsari ne da ya cancanci na yammacin duniya wanda cancanci mu'amalolinsu na rayuwa da tattalin arzikinsu da irin tafi da mulkinsu. Kuma tsari ne wanda yake ya sha bamban da mu da muke nan doron Afirka saboda zamantakewarmu da irin da ya bambanta da yadda tsarin su yake. Misali yanzu kamar su nuclear family suke kawai mutum zai haifi ɗaya ne ko biyu shikenan. Mu kwanan ka san abin da malami da Kano ya sai abin da ya sa malami da Kano yake cewa wai wato tsari ne irin na family welfareism. Ma'ana tsari ne mu da muke da shi na al'umma, ga ka la'alla ga iyayenka suna raye, ga iyalinka, ga makotanka, ga abokanka, ga surukanka, ga danginka, haka kuma kowa ya taso kai. To wanda su kuma a turai ba su ruwansu, kowa nafsi kowa ta kansa yake, kowa ta su tafi shi. Saboda haka idan ka ɗauko wancan tsarin ka kawo shi nan, to shi sa sai masana Allah ji kan mai tamasule, Allah ya rahama masa, yake cewa me zai hana su ban mu yi abin da muke cewa afrocracy. Yawwa tsari na demokuraɗiyya irin wanda ya cancanci Afirka. Yawwa to da kamar a ce sun yi wannan mun sha ƙalubale. Ta ce ai shi tsarin demokuraɗiyya da aka kawo shi ake so ya tafi bai ɗaya a duniya, wato saboda ya kunshi shi tattalin arzikin kuma ya kunshi yadda ita uwar demokuraɗiyyar ko shugaban demokuraɗiyyar a duniya America kenan take tafiya da shi. Shi suke cewa American aged ko American centric, ma'ana kamar lokacin daular musulunci a ga duk abin da musulunci zo da shi, kamar lokacin daular Birtaniya duk ƙasashen da ta raina guda 56 a duniya, kaga sai tsari da manufofi da tsare da suka kawo mata. Hakan kamar Birtaniya ta mulki duniya sau biyu, shekara 50-50, France ta yi shekara 50 ta mulki duniya, haka Spain ta mulki duniya. Amurka ce yanzu take kai wajen shekara 77 kenan bayan gama yakin duniya na biyu take mulkar duniya. Ba taɓa samun dai ƙasar da ta mulki duniyar ta zarce har irin wannan lokacin ba. To shi sa alaƙiƙa wato akwai matsaloli jingim wanda yake su har kullum sai su ce maka a je a zo da wani bincike na ilimi wanda yake zai iya bambanta demokuraɗiyyar Afirka ɗin da wacce take da turai. To ka kuma wannan babban magana ce, doguwar magana ce. Na to dakta zan sake komawa kan waccan tambaya. Abu ne wanda ya shafi tarzoma, afwan wato zanga-zanga, ko kuma abin da ya shafi shiga kafafen watsa labarai a yi maganganun da ta iya su taɓa mutuncin ko shi shugaba ko wani wanda ba shugaban ba, amma dai yana rike da wani madafi na iko da abin da ya kama da wannan. Shi ne ce a demokradiyyar an ɗan ba da irin wannan kafar ne tunda an ce ta zamani ce? A ƙa'idodin demokuraɗiyya guda 57 da muka sha faɗa babu wannan komai tsakanin zaratin. Amma dai demokuraɗiyya ta ba da dama kowa ya faɗa albarkacin bakinsa. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa. Kuma a demokuraɗiyya ta ba da dama
wanda yake da za a yi ƙungiyoyi, kuma ƙungiyoyin kowanne ya fito da manufofi da tsare-tsare da shawarwari da suke ganin za a tafi da mulkin ƙasa ko mulkin al'umma. Saboda haka babu wani abu mai tsala zarratin da yace demokuraɗiyya ta ba da dama ka je ko ka zagi wani ko kai wani bore ko ka ci mutuncin wani ko ka zo da wani zargi wanda yake bai da asali ka yaba wani. To duk waɗannan abubuwan kuskure ne kwarai da gaske. Kuma mu a Najeriya ko in ce a ƙasashen Afirka, musamman ƙasashenmu da suke nan yammacin Afirka, za ka tarar rashin shigar masu ilimi harkokin demokuraɗiyyar shi sabbaba mana cewar har yanzu ba ma ci gaba. Abinda aka shekara 40 lokacin su Allah ya kansa Malam Aminu Kano, su Abubakar Rimi, shi dai ake yi yanzu. Kowa yana dama ya shiga rediyo ya faɗi abin da yake ya ga dama ya faɗa. Wannan wato shi yake nuna cewar alhaƙiƙa akwai kuskure a tafi da demokuraɗiyyarmu. Wannan ya tuna min wani littafi da na so shi a London. Akwai wani shehun malami Professor Falkole shi rubuta littafin shafi 360 da wani abu ne. Sunan littafin wai Wars, Guns and Boats, Democracy in Dangerous Places. Wato yaƙi, bindigogi da kuma tashin hankali, demokuraɗiyya a wani waje wanda yake mai haɗari. Wato ya kamata demokuraɗiyyar da bindigogin da yawa ya yi tafsilin yadda demokuraɗiyyar mu take a Najeriya da shauran dukkanin ƙasashen Afirka. Ga dukkaninsu ya zo ya nazari a kansu. Shine ya rubuta wannan littafin a shekara ta 2009. To duk wannan halayyar ta wannan tambayar da ka yi ya bi su daki-daki, kuma ya yi nazari a kansu, kuma ya ba da hujjojin da ya sa ake samun wannan matsalolin. Hujja ta farko muhimmiya ita ce rashin shugabancin nagari, kuma hujja ta biyu ita ce wato maganar tattalin arziki. Tattalin arziki yana da muhimmanci, shine yake cewa da al'ummar da a duniya ɗan ƙasa ba zai iya samun $7 a rana ba ko $3,000 a shekara a matsayin shine kudaden shigarsa, to wannan al'umma ba ta dace da ta yi demokuraɗiyya ba. Saboda idan talauci idawama a cikin wannan al'ummar demokuraɗiyya ba ta tafi lafiya ba, ko ba a wanye lafiya ba. To yau idan muka ɗauki kamar misalin da ya bayar cewar za ka samu $3 a rana, ba ta 700 ma, kana maganar 2,500 ko wani abu kusan 2,000 wani abu kwatankwacin haka, ko kana maganar ko mu ce 3,000 ma misali, ko 3,000, to ko kuma ka ce $3,000 a shekara, wanda har ake ba da misali da kasar China yake cewa su sun wuce wannan, sun wuce maganar 4,000-5,000 ma ga ɗan ƙasa kome ƙanƙanta sana'arsa, ko masinja ne, ko shara ike yi, ya kamata a ce ya ɗara ko ina samun abin da yake kwatankwacin haka. To kaga alhaƙiƙa idan ka duba ba ga cewar rashin tattalin arziki mai kyau shi ma babban matsala ce a tafi da demokuraɗiyyar. Saboda haka sannan kuma wasu daga cikin 'yan siyasa ba ga suna amfani da irin waɗannan saboda irin wannan yaran ko wani abin makamancin haka na dan su cimma wani burinsu, ya zamanto ko a tsoratar ko a ƙazantar da abin. To wannan duk shi isa ko ya hana waɗanda yake ajin 'yan siyasa da ya kamata mu tace a ce waɗannan ajin 'yan siyasa ne kamar yadda kowane bangare na duniya da suka ci gaba suke yi, to shine babban matsalar. Bai ma'ana akwai ajin 'yan kasuwa, akwai ajin masu masana'antu, akwai ajin malamai irin shehu malami kwarai da gaske, akwai ajin ɗalibai, akwai ajin malamai da suke koyarwa a jami'o'i da shauran makarantu, akwai aji daban-daban na al'umma. To idan kai a wancan ajin kake, ba ruwanka da za ka yi wani tsalle ka shigo wani aji. Kowane aji yana tafi da yawan matsayinsa, yi mu'amalarsa. Ajin 'yan siyasa aji ne wanda yake muhimmi a duniya, tunda magana kake ta shugabanci. 'Yan siyasa su ya kamata a ce su ne bayan al'umma, su suke wakilta al'umma, su suke tafi da mulkin al'umma, su suke tsarawa al'umma manufofi wanda yake
za a samu ci gaba a tafi da mulkin da tattalin arziki da kuma zamantakewa al'umma. Ka kuma wannan abubuwan magana ce ta ilimi. Shi ilimi ba kuskure a ciki. Allah ga haka in ka kuskuren da kai ne yawa abin da kaga an samu kuskure a ciki to ba amfani daga ilimin ba. Gaskiya ne. Kwarai da gaske da sunan Allah ne shi ba kuskure. Gaskiya ne. Kwarai da gaske. To Malam Khamis ka ji bayanin da Dokta ya mana wannan bangare na ainihin wato demokradiyya da kuma damar da ta bada amma banda zanga-zanga da tarzoma da ya shafi zanga-zanga da cin mutunci da tarzoma da kage da yarfi wanda kaga mu a demokradiyyar yau kusan kaman ya zama ruwan dare a gama duniya. Jan hankali nake so malam ya mana akai shine shin mutuncin musulmi yana da wani matsayi ko kawai a iya canza lokacin da aka dama? Ai wato shi kan shi addini ya zo ya kare abubuwa guda 5 ne. Ya kare addinin kansa, ya kare dukiya, ya kare hankali, ya kare mutunci, ya kare dangantaka. To ita kanta demokaradiyyar in ka kalle ta ai kamar yadda dakta ya faɗa misali da za ka zo kai mutum yarfe ko ƙage ko ƙazafi mu kaga a wurinmu bulala za yi 80 tunda mutum ya yi ƙazafi to amma kamar a by constitution sai ka kai mutum kotu ka ce defamation of character kana claiming shi surveillance saboda ya jingina mani abin da yawa to don haka duk mutumin da ya yi ƙazafi mutuncin musulmi yana da muhimmanci kwarai. Daga cikin khutbar annabi da ya ta ƙarshe sallallahu kamar da a cikin muslim ya ce ala ku saurara inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Ku saurara da dukiyoyinku da ainihin mutuncinku da kuma addininku a irin wannan lokaci ya haramta kamar yadda wannan gari na Makka Allah ya haramta a ci zarafinsa. To shi yasa kamar yadda ka ce wai sojojin baka sau da yawa wani zubin nakan ji sai shi wannan ya bani tausayi. To ya zo a cikin Bukhari na sanana cewa akwai wani mutum da zai fuskanci azaba mummuna ran alkiyama za a dinga sanya ainihin mari ana yaga bakin shi sai ya kai kunne. Sai annabi sai tambaye Jibril wannan waye yace shi me yayi yace shi ne mutumin da zai zo ya ƙarya ya ƙazafi wanda yake duk gari ya kusa kamawa da wuta saboda wannan ƙarya da yi to shi wannan azaba za a dinga yi mishi kafin a tashi alƙiyama. To kaga in mutum ya san irin waɗannan abubuwa yaushe za ka zo ka mai da mutuncin ɗan uwanka musulmi biredi wai saboda wasu 'yan kuɗaɗe da za a baka kawai mutum ya shiga wai shi sojan baka abin da akwai wanda na je na cewa wallahi tallahi wai idan kaza bai faru ba uwar shi zina ta yi. Malam na kwance sai da na tashi. Saboda magana ta yi muni. Tana da girma. Ta yi muni. To duk me ya zafi kuma wanda kake kokarin karewa ba fa zai hana gobe ka ganshi da abokin faɗan shi ba sun haɗu. Suna dariya suna jin daɗi suna shewa ko sun sa ku a rana sun sa ku kumfan baki su kuma can aƙidansu ɗaya. Haka. To me yasa zaka bar musulunci saboda wani abu? Wannan maganar da malam ya yanzu ta sa wani abu ya faɗo min wanda cewar da yawa daga cikin bayanin dakta ya ce an rarraba akwai 'yan siyasa akwai malamai akwai kaza ba kowane rukuni daban ne kowa ya tsaya matsayinsa to akar makallafa akwai irin wannan maganganu da zaka ji suna fitowa musamman daga bakunan 'yan siyasan cewar wai ina ruwan mamalan da siyasa ne. Na'am. Akwai masu irin wannan magana. To ai wannan ya ma jahilci siyasa. Na'am. Saboda in dai musulmi ne ba zai kada guru da mari ba sai da malami. Na'am. Kaga dai daga lokacin da aka haifi mutum malami ake kira ya masa huɗuba. Haka. Idan ya tasa makaranta ake kai shi malami zai karantar da shi. Idan ya girma zai yi aure malami zai ɗaura auren. In auren ya samu karaya malami ne zai ɗaura.
in ma ya kammala abin da zai yi misali a duniya, malami gaban shi za a shimfiɗa da shi ya mashi sallah, ya shiga gaban liman. In kasuwancin shi ne ya samu matsala, malami zai nema. In fasalin zakka ne za a yi, malami zai. Sannan in ya kwanta malami ya masa sallah, malamin za a koma a ce to da Allah kai mana fasali ga magada ga dukiya. To in malami misali kuma shi za ka sa a gaba ka bi, shi ne zai kai ka zuwa ga fadar Allah sau biyar akalla zuwa ga fadar Allah. To in wanda ya cancanci waɗannan abubuwa kuma, to abin duniya shi ne za a ce bai da sai bai da ta cewa. Dakta kaji bayanin da ba yi. Wato wani ƙarin bayani kamar yadda shehu malami yake faɗa, shi yasa su a tsarin demokuraɗiyya sai aka yi ta da wato murhu guda uku. Murhu na farko shine bangaren shugabanci, shugaban kasa ko gwamna ko shugaban karamar hukuma. Sannan bangare na biyu sai aka yi shi bangaren yin dokoki, ma'ana majalisar dattawa ko ta wakilai ko ta jiha ko majalisar ƙananan hukumomi. Sannan kuma na uku shine sai aka kuma bangaren shari'a. Irin abin da malai ke faɗa, mutum ko da ya ci mutuncinka ko ya maka wani zargi wanda yake kana so ka bi ba sun abun, zai ka tafi bangaren shari'a, su za su je su tantance, su zo da hujjoji da abin da ka faɗa kaza. To wannan sun lura da shi kwarai da gaske. Sannan kuma dokoki suna da muhimmanci kwarai da gaske a rayuwar ɗan adam, saboda shi yasa masana suke cewa idan da irin su Plato ya ce wai inda a ce duk ɗan adam mai ilimi ne mai hankali ne ya san me ya kamata, to baya bukatar sai kamar dokoki, ba kuma ka bukatar sai ka yi kasashe daban-daban da garuruwa ka ce kasa kaza da sai a zauna kawai, da kowa ya san me zai yi. Ko danja ka zo, in ka ja ta kama kasan tsayawa za ka yi, in kuma koriya ta kama kasan tafiya. A ce a dukkanin mu'amaloli na duniya sai ce to amma dan adam sai Allah ya shi wanda yake dole sai kai mar doka da oda, kaza fa ba daidai ba ne, kaza daidai. To shi yasa sai suka raba wa'annan bangaren shugabanci, bangaren da za a yi dokoki don a yi daidai a hana ba daidai ba, sannan da bangaren wato shugabanci, ma'ana na shugaban kasa ko gwamna, wanda yake su za su aiwatar da abin da hukunci na shari'a ice, kuma da kuma dokoki da yake majalisa da 'yan majalisu suka tsara da ya zamanto an zauna lafiya, an tafi da tattalin arziki lafiya, an yi zamantakewa da al'umma lafiya. To akar makallahu a gurguje, na ga lokacin ya fara hararan da sauransu. So akwai abin da ya shafi wanda na ga kamar ba mu taba wannan bangare ba, wanda za ga cewar akwai wanda shi shugaban ne, amma kuma an san ga matsaloli waɗanda suke tattare da shi. Amma kuma babu halin da za a iya kaiwa gare shi